so har abada ban bar shi ko ya faranta ruwa ne haka na zaɓe shi ya bakantan yana so inda da ƙarin kishi da ka ganni kamar da akan haka tsari na dubi. Soyayya kimina alfarma so da ke zai zama alfarma. Soyayya kai mini alfarma sai da kai zan iya rayuwa. Mata soyayya ki zuban na ɗanɗana, duk wanda za ya shigo gonar mu zan tsana. A birni tare da ke ƙauna muka gina, a duniya ne ke narke ke ce kike min alfarma. Aure na so in an daura shi da kai, zube na kauna zan sanya saboda kai. Tarairaya zan yi maka tun da baya kai, cikin gida da in ka shigo a lokacin za ka ga alfarma. Wani kai na tunanin rayuwa nake, sai mutuwa ce za ta raba mu ni da ke. Kashan kalaman zance na da ni da ke, da ma ta ɗauke ni ta kyale ki ta hakan ta min alfarma. Amma na bar wa zuciya, ina da ke toniwa zan yi bibiya. Cikin su mata ke na kira sarauniya, duk wanda za ya faranta miki ni zan iya yi masa alfarma. So da ke zai zama alfarma.